Da kaji tambarin dodo ubangida mai fasa taro. Armaya kai ne ka ba su tsoro suna ganin ka ba su iya ma. Armaya bici babba wazirin malaman Katsina. A lafiya na ce ma zaki ka jarumin da ya san aiki. Mai taimakon mutan dutsen ma mai ilimi da bai lalaci. An shirya yau kana da taimako. Al'umma suna gode ma na ji su suna zancen ka. Suna yabo da kyan halinka ni ko na ce da suna san ka. Mai gida na ka dau girma makiyanka sun sha fama. Ba zai taba ka in masa radi Maryama take maka waka. Har ma ya Hamisu Buhari mai gida Allah ya kara nisan kwana. Hamisu Biti na gaishe ka girman ka ne. Har ma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Da fari na kira sunan Allah mai bani gobe yayi mini kari. Kai ne ka bani baiwar waka godiya nake ta yi tari tari. Karo dubun salatin manzo baban Fatima yayo kwazo. Alihi sahabbai na sanya sun yi fama fagen musulunci. Girman ka ne har ma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Gidan zuma ake wa hayaki wa zai fada da turan zaki. Maki ganin ka zai ji kunya taskira kake asirin daki. Kai ne kake abin mamaki ko ba su so su kan makamaki. Ka samun ma matasa aiki yaro bana ya da kwanan ka. Girman ka ne har ma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Mikiya mai hangen nesa da sannu sannu kai musu nisa. Taka a lafiya ka ji gaska mu 'yan dutsen mun maka fata. Allah ya karo maka girma a bangaren dukan aikinka. A shiri kai kana da amana baka shiri da mai zalunci. Allah ya tsare mana zaki dan jarumi yake gun aiki. Ka tsina wani gaishe ka Allah ya raye 'ya'yanka ya sa su kara albarka. Duka sar ya kannanka Allah ya kara nisan kwana. Arma ya ubi cizon zaki girman ka ne. Arma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Halin kware a shiga dansa ake batun ga babu karya. Aikin gwamnati da ka bai matasa muna ta godewa. Mai ilimi cika ta kamala mai arzikin da baya rowa. Maryam take maka waka na tako na gaggaishe ka. Da kai da iyalan naka sako aka yi in baka. Matasa suna gaishe ka dattawa suna gaishe ka. Mata suna maka barka dutsen ma suna kaunar ka. Taimakon da kai yau barka har ma ya Hamisu Biti gwarzon maza a gaggaishe ka. Girman ka ne har ma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Zangayi da iyalanka masu halin kirki. Hajiya Binta uwa maba da mama kike. Matar wazirin malaman Katsina Hajiya Hadiza sanni mama. Allah ya kara nisan kwana. Matar wazirin malaman Katsina ke ma yau ina gaishe ki. Hajiya Nafisa Sanu halinta akwai ban girma. Mata gurin Arma ya ubuci. Hajiya Zainab ka gaisuwa. Matar wazirin malaman Katsina Hajiya Zainab na gaishe ki. Arma ya ubuci mai girma. Ga baituka nake yi ma na gaida matan ka kakaf. Maryam ce da baitin girma Allah ya kara mai gidana. Girman ka ne Arma ya tafi sannu sannu taimakon da kaiwa al'umma. Allah ya kara nisan kwana. Zan yi gaisuwa gun iyalanka Allah kare su. Mutanen gwarai tarbiya kai ne ka wasu. Ina Isma sarauniya a gaggaishe ki. Maryam Ayana in gaishe ki. Rashida Gimbiya mai kirki. Aisha shalelen kirki. Zara Gimbiyar mata. Aisha Gimbiyar mata. Fati Gimbiyar mata. Fati Gimbiyar mata.
Usman tafi da a gaishe ka, Hamisu ciyaman gaishe ka, Yusuf magaji gaishe ka, Almustapha Jarma gaishe ka, Badaru Turaka a gaishe ka, ina Khalil kai ma gaishe ka, Faruk Aliyu a gaishe ka, Amarya kai ma gaishe ka, Muhammad Lawan na gaishe ka, Khalil kai ma na gaishe ka, Abdulhamid Sarki gaishe ka, Jibrin Alhaji a gaishe ka, Maryam da take gaishe ku a waƙar mai gidanmu mai taimakon da babu irin shi, har ma ya Hamisu Bici baba sai baba. Al'umma su ne makabar da ka don ka ba mu ta sa aiki, godiyar mu tari tari. Wannan waƙar ta farko ce, ta bi tana tafe na shirya, Maryam ce take yin waƙar kamar gida.